Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu na ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda takin wannan shiri namu a yau shine Juma'ar da za ta yi kyau, wanda Bahaushe kan ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. So wannan shiri ya karkata ne akan wato mu matasa game da rayuwarmu, wanda mun saba ganin manyan mutane suna birge mu, daktoci, profesoci da kuma manyan mutane da suka kai wani matsayi a rayuwa ko mataki a rayuwa suna birge mu. So sai muka duba a cikin mu matasa, lalle ana iya samun irin wayannan, tunda dai duniya ba an shimfiɗa ta bane wai don sai ka zo za ka tsufala. Ako wani lokaci mutuwa za ta iya zuwa ma, ba sai ka ce sai ka kai shekara 40-50, wannan din na Allah ne. So kenan in dai ba ka yi wannan shekaru ba za ka yi wannan mataki ba kenan. So a cikin wannan shiri duk za mu ji amsan wannan, wanda insha Allah wannan shiri shine na farko, wanda kuma muna tare da babban bako wanda sananne ne, masu kallon mu da sauraron mu sun san shi. Kafin nan zan dan faɗi wasu matakai da ya kai a rayuwa. Shi dai wannan bawan Allah mahaddacin alkur'ani mai girma ne, kuma ya halarci wasu musabaka a cikin ƙasa, har ma ya fita waje domin yin musabaka, har ma yi nasara a wannan musabaka, wanda duk za ku ji a cikin wannan shiri namu mai albarka insha Allahu. Wanda kuma a daidai yanzu yana kan wasu matakai na ce ko kuma na ce matsayi, yana da wani matsayi da aka bashi, wanda wannan matsayi sarkin musulmi ne ya bashi. Allah ya ƙara masa lafiya, shine laƙabi na Modibbo. So insha Allah duka wannan kalma ta Modibbo ma za mu ji me take nufi insha Allah idan mun shiga shirin namu. To bakon namu dai ba kowa bane, bari ya gabatar muku da kansa. Assalamu alaikum ya Sheikh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a gabatarwa da masu kallon mu kanka. To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dan uwa ya fara bayani, sunana cikakke shine Nura Abdullahi Bello, wanda aka fi sani a kafafen sada zumunta da Modibban Sokoto, wanda ni asalin dan jihar Sokoto ne. An haife ni a wata unguwa da ake ce ma Gwiwa, 2 ga watan 2 shekara ta 1995, 1995 kenan, wanda wannan unguwa tana a cikin karamar hukuma da ake kira Wamako Local Government. Na fara karatuna na primary a wata makaranta da take a Gwiwa har wa yau, da ake kira Haliru Rija Model Primary School, da na yi primaries da dama. Daga cikinsu akwai Yahaya Abdulkarim Ahmad Bello, wadda anan ne na samu na kammala karatuna na primary. Secondaries ma haka, su ma na yi karatu a secondaries da dama, amma wadda na kammala karatu a cikinta ita ce makarantar Alhuda, wadda take ita ma dai har wa yau a wata unguwa da ake ce masa Marod a nan Sokoto. Jami'a kuma na yi karatun higher institution a jami'ar Usman Danfodiyo, wadda ita ma har wa yau take Sokoto. Na yi karatu a fannin kimiyya ta na'ura mai amfani da kwakwalwa, wato computer science, inda na kammala digiri na tun kusan shekara 3 da suka gabata, har ma na yi service. Wannan a takaice abin da shafi gefen karatu na zamani kenan, wanda kuma ina shirye-shirye na ci gaba da karatu digiri na biyu, wato MSc. Abin da kuma shafi karatun addini, na fara karatu a wata tsangaya ta allo a nan Gwiwa da ake ce ma makarantar Malam na Abu, wanda daga nan na je makarantar Malam Ibrahim, sai Darud Da'awa, sai kuma wannan makarantar ta Alhuda da na gaya maka. Conventional makaranta ce wadda ana tsari na boko da kuma karatun addini.
wanda a nan alhuda din na fara hadda alkur'ani wurin wani malami da ake kira malam Dawud, sai malam Sani Abdullahi Kwantagora da malamai dai da dama, inda na kammala haddata ta alkur'ani. Na fara shekarar 2012 na kammala 2014. Shi kuma na kammala a Gusau a wata makaranta da ake ce Salisa ta tahfiz. Bayan na kammala wayek na je can na yi halwa na samu na kammala haddana. Sai kuma na shiga musabaka ta alkur'ani mai girma a 2015 matakin hizib 20, haka har zuwa matakin hizib 60 da tafsiri shekarar 2022/23, wanda a nan ne Allah ya bani nasara na zuwa na ɗaya a mataki na ƙasa duka. Da 2023 din ina ga watan Nuwamba na wakilci Najeriya a musabakan duniya da ta gudana a ƙasar Kuwait. Na samu nasarar zuwa na 8 a cikin mu 67 ƙasashe 67. Wannan a takaice kila shine dan background da kila kamata a ce. To masha Allah, masha Allah. To kamar yadda kuke ji kenan masu kallon mu da sauraron mu, wannan dan takaitaccen rayuwarsa, tarihin rayuwarsa daga yadda ya faro har zuwa a matakin da yake yanzu, wanda kuma insha Allah yanzu za mu shiga cikin rayuwa. So ya Sheikh, mun san kamar yadda iyayenmu suka taso da suna ba mu labari kafin su kai mataki na zuwa makaranta. Yana zamtowa tun a gida suke fara karatu, musamman abin da ya shafi addini. So shin kai daga gida ka fara karatunka abin da ya shafi addini, ko kuma a san da ka fara zuwa makaranta tukuna? To gaskiya tun a gida muka fara, wurin mahaifiyarmu ana tattabawa a hankali, duk da cewa dai mu gidanmu da zaran yaro ya yi wayo da yake iya magana akan fara zuwa da shi makaranta. To amma kafin nan din ma ana tattabawa karkashin kulawar ita mahaifiya. Haka bayan ma an fara din kuma tana kula da kuma yanninmu, kasancewar ni yannina duka mata ne, amma a wannan lokacin ba su yi aure ba, su ma dai duka suna kulawa. So an fara ne dai tun daga gida. To masha Allah, masha Allah. To kun ga wannan ba karamin da shi aka samu ba kenan. Wannan shine kullum abin da ake kara maimaita mana, mu dage mu din mu yi, ko da a ce iyayenmu ma wasu ba su iya ba mu wannan gudunmawa, wasu ba mu girma da su ba da sauransu, so mu ya zamto mun taimaki iyayenmu, to Allah ya saka da alkhairi. So insha Allah sai kuma abin da ya shafi hadda alkur'ani mai girma. A wace shekara ka fara hadda alkur'ani mai girma? To kamar yadda na ambata ɗazu, na fara hadda shekarar 2012 lokacin da nake SS2 na secondary school kenan a nan Alhuda. Duk da cewa na yi building interest na fara hadda tun kafin nan, amma hadda kawai ina yi ne karan kaina ba tare da wani coaching ba haka ko wani shawarwari. Na haddace rabin hizib ni karan kaina daga suratul baqara farko zuwa ma nansakh min ayatin. To amma shiga na Alhuda sai na samu shi tsari ne ma da yake wajibi, karatun boko da karatun hadda tare yake tafiya. To anan ne na fara hadda dai asalin farawa, inda daga nan kafin mu gama SS2 din zuwa SS3 na haddace daga bakara zuwa suratu Yunus. So kafin mu yi waye mu kammala dai na ci gaba da hadda na wurin wani malamin mu da yake nan a makaranta, amma mun gama makaranta nikan je ina samun shi ina ba da hadda har na kai suratun Nahl. So bayan kammala wayek sai na uzula na je Gusau a wata makaranta da ake ce Salisa. To a can Allah ya bani ikon kammalawa, wanda na kammala shekarar 2014. Farawa na 2012 na kammala 14. Shekara biyu kenan. Shekara farko shine na yi daga bakara zuwa abin da ya kai har suratun Nahl. Amma su waɗancan sauran duka a cikin wata 4 Allah ya sa na kammala su, saboda ba gida na kammala su, a makaranta na kammala su. So wannan shine shekara biyu dai. To tun da ka ce kusan ba a gida ka kammala ba, to ka san akwai kalubale, musamman hadda alkur'ani mai girma. Ka za ka baro gida, masalan ka saba da gida, so amma za ka tashi ka je wani gu domin ka yi wannan hadda. So dole akwai kalubale. Wani kalubale ka fuskanta wajen a wannan karatun naka a wannan lokaci? Duka da irin waɗannan challenges ne da kowane almajiri da ya bar gida neman ilimi yake fuskanta, na kila rabuwa da iyaye da abokani,
da irin wannan kadaicin dai kafin a ce mutum ya saba na farko kenan. Na biyu kuma inda mutum zai je ba lalle ila ya kai standard na wurin su ba da hygiene yanayin kulawa haka, to sai kaga kafin mutum ya adopting, kafin mutum ya zama ya saba da wurin yakan dan wahala, kila wasu rashin lafiyoyi da sauransu. Nikan tuna akwai wata makaranta da na yi zuwa, ba ita ce asalin makarantar ba, amma nikan je can da daddare in kwana, to yanayin wurin da yawan ɗalibai duk na kwana makaranta na idan tashi sai na samu jikina na kaikai sosai, duk na kwana sai jikina na kaikai. Wani lokaci sai na goga ma sai na dinga goga jikina ga tabarma, wani lokaci har sai ya abun nan. So irin dai waɗannan challenges kafin a ce an saba, bayan an saba kuma duka wannan ya abin nan. To masha Allah. To shi kuma abin da ya shafi a cikin alkur'ani tunda mun san shi gagararre ne, so akwai zaka ji wasu kowa dai da inda yake bashi wahala lokacin da yake hadda. So kai a cikin waɗannan surori na alkur'ani mai girma guda 114, a wani izu ko kuma na ce a wace sura ce ta baka wahala dai ka ja ta ja haka? Gaskiya suna da dama. Daga cikinsu akwai suratul an'am, wadda na san ba ni kaɗai ba da yawa dai tana cinye mutane da yawa to a ƙwarya. So wurin haddata ban samu wahala sosai ba, sai bayan na kammala haddata wurin muraja'a ne na fahimci cewa akwai kura kwarai da gaske. Shi akwai wani malam Nura Abubakar a can Thalitha, idan yana man bincike yana yawan jami'in wannan surat, ana samun issues sosai da aka bata kulawa ta musamman. Bancin an'am akwai surori kamar su Nahl da can kasa Hawamim din nan daga Sad zuwa wanda ya kai Ahqaf, to duka gaskiya na dan ji taurin su wurin muraja'a ba wurin hadda ba. Masha Allah. To sai kuma abin da ya shafi kaje musabaka, ko kuma mu fara jin tarihin ya aka yi ma ka fara shiga musabaka, tunda dai mun ji kace a kusan SS2 ka fara hadda alkur'ani ma, wanda in mun dauko daga can baya zai kama kusan shekara 17 kenan kake lokacin da ka fara hadda alkur'ani mai girma. So kaga ya ja lokaci sosai. So shin da farko baka da zauki ko baka da shauƙin ka karanta alkur'ani ne sai a wannan gaba ka samu wannan buri na ka haddace alkur'ani? Gaskiya a matakin farko kwata-kwata hankali na bai kawo akan cewa ina da ra'ayin in hadda ba sai wannan lokacin. Duk da cewa a gida an yi yunkurin sa ni haddan a wata makaranta can Daru da a Sokoto, amma lokacin har an sai min form am cike, matsalan ina shekara 13, ita kuma makarantar daga 12-11 zuwa ƙasa ne suke ɗauka a lokacin. So shi yasa aka yi disqualifying ina aka bani form na Islamiyya a makarantar. So wannan abun kuma ni lokacin ban san ciwon kaina ba, balle in ce bari in canja wani makaranta wanda ana ɗaukar shekaru na ko fiye misali. To haka ne, sai dai wannan lokacin ne na building interest, ko shi na samu wannan interest ne daga musabaka ta wani bawan Allah dan Maiduguri ana ce mishi Abdul Malik Abubakar Ibrahim, a wani musabaka da yana ga 20 nawa ne, to lokacin wannan musawakan ya dan shajja'a ne sosai, yanayin karatun shi na ga yana karatu cikin Larabawa lafiya lau haka, da karatun shi da nasu Anas Kura, to da nan ne dai interest ya shige ni sosai na in yi hadda. Ni da kaina na fara kafin ma shiga wannan makarantar, kamar yadda na gaya ma sai da na yi rabin hizo ni kadai, sai bayan na shiga makarantar dai aka fara gadan-gadan. So gaskiya da farko ba interest din saboda hankalin bai kai ba, amma daga baya ne interest din ya zo. Masha Allah. To sai abin da ya shafi shi musabaka, so shin kafin ka fara ko kuma na ce daga farawanka wannan hadda, ko kuma tun lokacin da ka ga wannan musabaka ya burge ka ka fara sha'awar musabaka, ko kuma sanda ka kammala haddanka tukunna Allah ya sa wani dalili ne ya ja ka ga musabaka? To kamar yadda na gaya ma dai farko waɗannan karatutukan gaskiya su ne abun da suka dan sami interest na musabaka, ganin cewa misali gashi wannan a ce bakin fata ne yana karanta alkur'ani cikin Larabawa, za sha'awa sosai. To amma ban taɓa tunanin cewa kila ina da interest na in yi ba, sai dai wannan makarantar da na gaya ma da na yi karatu ta Gusau, to su lokacin akan sa mutum ya yi musabaka mata makaranta, ko suna da tsarin da idan ka yi hadda ƙarshen shekara sai an yi iftibar, kuma tsari na musabaka sai an bincike abin da ka haddace
yadda ka san tsari na musabaka daidai makin da ka ci shi zai determine za a maka promotion ko kuma za ka tsaya. To wannan tsarin na musabaka duka ya sa an yi tadribi kamar dai na musabaka kuma suna sanya mu irin musabaka ta haka a wannan lokacin. To sai kuma mu dan taba rayuwar musabaka a takaice wanda kayan musabaka mun sani a wannan kasa a cikin kasa, so mu bar duka na cikin kasa muna so mu je matakin da ka fita ta aka yi ka fita, sannan kuma ka ce martaba ta 8 duk da za mu so ka ƙara maimaitawa a takaice amma so ya katsinci kanka a wannan lokaci da aka ce za ka tafi Kuwait. To gaskiya ba kila a ce ba abu bane wanda zai matuƙar ban mamaki sosai, kasancewar na yi musabakar kuma ni ya kamata a ce na yi wakilci a Saudiya, amma saboda wasu issues da kuma tsari na Allah subhanahu wata'ala ya sa ba ni bane zanje. To sai ya zama dama an min alƙawari tun lokacin cewa za a samu wata wadda ta yi suiting din tsarin da ya kamata in je sai in je. So daga baya sai aka kira ni na je wannan musabakan na Kuwait. Masha Allah, har ka ci martaba ta 8. Na 8 wanda da ka dawo ne to akwai lakabi na Modibbo wanda ake cewa Modibbo, ta ina ka samu wannan lakabi? To shi kuma wannan lakabi tun gabanin tafiya shi musabakan Kuwait ne, tun a matakin da muka yi musabaka na ƙasa wanda aka yi a Zamfara. To shine bayan na samu wannan nasarar na zuwa na ɗaya, shine mai alfarma sarkin musulmi ya naɗa ni wannan sarautan, duba da cewa a jihar mu wanda ya ta samun na 2 na 3 haka, amma dai sai a wannan karo Allah ya bamu na 1. To wannan farin ciki da mai alfarma ya samu da kuma sha'awa da gare shi da matasa da kuma alkur'ani karan kanshi yasa ya ba da wannan babban matsayin, wanda ni kaina lokacin da aka yi matsayin ban gama sanin kima ta matsayin ba, sai daga baya ne nake fahimta irin wannan. So kuma abu ne da ba ni yamma ba, alkur'ani yamma wannan yana nuna yanayin regards, yawa girmamawa da regards, ko ba ni bane ko wani ne yayi haka dai za a bashi da yanayin ganin yadda yake girmama al'amura na alkur'ani yau da gobe, musamman ita musabaka mu ta jiha yana ba da gudunmawa kwarai da gaske duk lokacin da za a yi, da kuma karfafawa da shajja'awa. To wannan shine dalili na wannan sarauta. To lokaci da ya karatu ina wa minti 2 ne muke da shi ba, duk da abubuwan suna da yawa. So dai a takaice a matsayinka na wanda za a ce matashi, yayanmu kuma malaminmu, so amma ka kai wannan mataki, so a takaice wani shawara za ka ba wa matasa bisa su tashi jajirce su dawo daga rakiyan cewa a sai sun kai wasu shekaru za su kai mataki a rayuwarsu, ko kuma su ga su ba su iya ba sai dai kai su kalle ka ce ka burge su har su ma DM da dai sauransu, wani shawara za ka ba su a takaice? To gaskiya shawarar da ba ni kaina ma da sauran matasa shine dukkanin abun da kake da na hadaf kada ka ji cewa abun ya fi karfinka ba zai samu ba abun da baya yiwuwa wurin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na gaya ma nan musabaka da kallon su kawai muke yi, ko a mafalki ba mu taɓa tunanin cewa Allah zai kai mu ma wannan matsayin na wannan musharakar ba, muna dai kallo abin yana matukar burge mu. To amma da hope da abun nan dan kokartawa mutum ko da yaushe baya yin sanyi akan karatu, ana dan tattabawa har Allah ya sa aka waye gari. Kuma ba ni kadai ba, galibin duk wanda ya kai wannan matsayin zai gaya maka cewa da bai tunanin zai kai ba, amma dai yanayin karatun yau da gobe da mumarasa din da yan uwa da suke cikin abun nan shi yasa za a waye gari a samu kai cikin wannan gwagwarmaya insha Allah. Masha Allah. To da fatan matasa sun ji wa'annan gwalagwalan shawarwari da babban malaminmu ya bamu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda lokaci ya mana halinsa, amma dai akwai ɗimbin tambayoyi wanda su kansu masu kallonmu da sauraronmu na san akwai tambayoyi, so amma dai za mu dakata a haka insha Allahu, sai kuma karo na gaba insha Allahu sai ku tara a cikin wannan dai shiri namu mai albarka wanda zai ci gaba da zuwa muku insha Allahu a kafafenmu in Allah yadda. So Malam Modibbo sai a yi sallama da masu kallonmu da saurare. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, Allah da malam gida lafiya. Amin. Gode sosai. Masha Allah.